An yi gargaɗi ga ƙasar Isra'ila bayan mataimakin shugaban ƙasar Iran mai suna Ali Khamenei ya bayyana kundin hallaka ƙasar Isra'ila. Littafin da gwamnati take tallafa mawa ya zana taswirin hallaka ƙasar Isra'ila. Shirin hallaka ƙasar Isra'ila ya bayyana a dabaru na ƙasar Iran. A nan bari mu shiga cikin labaran namu. Mataimakin shugaban koli na ƙasar Iran mai suna Ali Khamenei ya bayyana shiri na hallaka ƙasar Isra'ila a wani littafi na dabarun hallaka ƙasar Isra'ila. Ali Reza Panahian malamin addini ne wanda yake da kusanci da jagoran addini mai suna Ayatollah Ali Khamenei. An gudanar da littafin hallaka ƙasar na Isra'ila a wani taro da aka gudanar a birnin Qum mai tsarki wanda yake ƙasar ta Iran. A cewar Iran ɗin Iran za ta ci gaba da kyamatar da take yi ma babban maƙiyinta a yankin. Malamin mai suna Panahian ya kira littafin a matsayin mataki mai kima wajen fayyace ra'ayoyin Khamenei da kuma wanda ya gabace shi mai suna Khomeini. Kasar Iran tun bayan juyin juya halin musulunci na shekara 1979, kasar ta Iran ta yi tunanin yin adawa da kasar Isra'ila. Sa'annan an mayar da kasar ta Isra'ila tamkar alamar mulkin mallaka na yamma a duniyar musulunci wadda ake ganin ya kamata a hallaka ta. Rahoto yana bayyana rubutun da ke jikin bangon littafin yana yabon mayakan Hamas a lokacin da suka kai hari na 7 ga watan Oktoba zuwa ƙasar na Isra'ila. Musamman rubutun ya kira harin da Hamas ta kai da cewa kiran farkawa ne zuwa ga Iran da kuma dukkaninsu. To amma ya yakin kwana 12 tsakanin Iran da Isra'ila ya kasance? Bari mu tattauna akan wannan. Haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta kai hari zuwa ƙasar Iran a 13 ga watan Yuni a bisa zargin Iran na haɓaka uranium zuwa babban mataki. Sa'annan ƙasar Amurka ta shiga yakin a hukumance a ranar 22 ga watan Yuni a inda ta tura jirgin yakin ta mai suna B2 Bomber don ya hari ma'aikata guda 3 na makamin nukiliyan ƙasar Iran. Ƙasar ta Amerika ta yi amfani da bunker booster bombs da kuma Tomahawk missile don su farmaki ma'aikata guda 3 na makamin nukiliyan ƙasar na Iran. Amma fa kasar na Iran bata sa ido ba kawai, ta mai da martani zuwa kan dukiya na kasar Amurka da kuma sojoji na kasar, a inda ta farmaki sansanin sojan kasar Amurka da ke Qatar da makamai masu linzami, kuma harin sai da ya barna. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Muna tallata muku sabon shafinmu mai suna AB Hausa TV. Don samun ci gaban irin labaranmu za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook, haɗi da YouTube channel da sauransu. Dalilin kawo wannan dabaran shine TikTok ba sa bari ana wallafa komai ga yaƙe-yaƙe da ake yi a faɗin duniya. A yayin da kuka bi mu a sauran shafukanmu zai zama na cewa za ku fi fahimtar yadda abubuwan suke. Don samun cikakkun bidiyo na labaranmu ku biyo mu a shafinmu mai suna AB Hausa TV. Ni ne naku mai suna Ahmad HMA, mu haɗu a sabon shafukan namu mai suna AB Hausa TV. Sa'an nan ina ƙara ga miƙa godiya ga masoyanmu gabaki ɗaya.